kai mun zo Gombe gano sarki daga ya wuri Gombe akwai nisa da ne ji Gombe shehu a sarki da zane Gombe ban gani saba tahe nake ina ta babatu shehu sauran mazan warko sarakunan farko da na yau duk wanda ya yi sarki Gombe ba airin ka mai dubun komi ba ba airin ka mai dawaki ba Allah shi ja zamanin shehu amin muna ta addu'a kullum mutan Gombe tun ana yaƙi ba a kai muku faɗa ba tun farko ba leda ɗana yanzu yin hanzo gambun gabas na sarki amma tun zamanin ana yaƙi da an ga Gombe sansani ya kai kwasan Gombe shekara 4 bana yanzu zai ga Gombe ta canza kama ba arewa ka zo ba haddai a ce maka gidan sarki kamar riginin ƙasar turai nisani na dade ina yawo kai kowa ce irin ƙasa na je banga gida mai shirin kawatai ba kafin in shigo cikin Gombe abin da na je gun talakawa Usmanu na dauri ya dawo Abubakar na dauri ya dawo kai tafiya sannu sannu sai giwa ina waɗanga masu gauga duniyan nan tana da ban tsoro bana na ga al'adan farai sani To. shehu sauran mazan warko mu zo Gombe gano sarki a jihar Bauchi zani je waka in sauka Gombe ni dadina shehu sauran mazan warko shehu uban mabuɗi mai dubun doki ba sarakin Najeriya To. banga guda mai irin hali nai ba sarauta tana da daɗi hada sarkin da da nerori ba ai gungurun na banza ba ya sami digiri wurin boko sannan wurin ilimin aibi kowa zaka yana karanta sai ina baba mano jan zaki wani ne ya kasa gaya komi sardaunan Gombe baba ɗan soja domin maki garaje ya yi komi shehu sauran mazan warko mu zo Gombe gano sarki bando masane a gode domin maki garaje ya yi komi sarkin shanu sani a gode domin maki garaje ya yi komi shehu sauran mazan warko a ƙasan muri haɗa da jalingo da Gombe na jiwe gida ɗai ne to na tambi mai gidana in haka ne in ji a wurin sarki shehu sauran mazan warko mu zo Gombe gano sarki Allah shi ja zamanin shehu amin muna ta addu'a kullum an ce kowa ga raƙumi shiga buzu ga raƙumi cikin daji amma ga shi ban